nasiha. Sai ya zama da duk sanda suka zo Kaduna ba su da sukuni a wajen Hajiya Zakiya. Gaba ɗaya ta bi ta takura wa kowannen su akan rashin haihuwa. A cewar ta babu abin da ta bukata sama da tsura idanunta akan jikokinta. Aisha tun tana da wuriya har ya zo ta kasa, har ma takan yi kuka sosai a gaban Mustapha. A duniya babu abin da Mustapha ya sani gani kamar zuba hawayenta. A nan hankalin shi zai tashi. Manyan asibitoci na Kano da Katsina babu wanda Mustapha bai kai Aisha ba, sai dai magana ɗaya ce, ba za ta haihu ba, sai dai kowane ikon Allah tunda babu yadda ba ya yi. Yakan ɓoye abin da likitoci suka ce gare ta, don kuwa san ba ta da labari. Ɓoye dukkan takardun yake yi, yakan shiga ban ɗaki ya kuka ba don komai ba, sai don tausayin Aisha. Ta ina zai so mu sanar mata da wannan mummunan labari. Bayan shekara 2 aka auren Khalifa da Sauda. A wannan lokacin sun gama karatunsu, haka nan bautar ƙasa. Shi kuwa Mustapha Likafa ta ci gaba, don kuwa ya ƙara zama wani hamshaki. Kusan shine ƙarfin bankin su. Don kuwa babu kunya ko tsoron Allah Khalifa kan tambaye shi ko kuma ya nuna masa rashin sa a fili. Ko kusan Mustapha bai ɗauki hakan da yake mishi a matsayin wani abin daban ba. Face na cewar ya rike shi dan uwansa. A wannan lokacin Khalifa ya kasa samun aiki, haka nan shi ma Ismail din. Duk da takardun Ismail sosai ya fi na Khalifa kyau, sai dai a wannan lokacin samun aiki yayi wuya sai idan kana da hanya. Wannan yasa tun kammalawa suka bi shawarar Malam Zakari suka kama sana'a. Khalifa na bin sa zuwa kasuwa, yayin da Ismail ya ƙara ƙaimi wajen aikin sa na yin kujeru daga daji. Bikin ƴar gatan inna sosai an yi shagali daidai da talata. Ismail shi ne ya bajinta wajen yi mata gado da kujeru. Haka nan inna ma dukkan tattalin da take yi na kuɗaɗe sun ƙare akan sayan kayan kicin da sauran shirgin mata. Ita kanta gwagwamarin bata ɗauki sau da nan kusa ba, don ba ta mata kallon sa da sai ɗiya, sosai ta bada ta gudunmawar. A nan bayan gidan za su tare, dan garamin fili ne na Malam Zakari, da taimakon Allah ya samu a hankali ya kammala ginin ɗaki falle 2, sai ban ɗaki da kicin, sai kuwa ɗan tsarkukun tsakar gida. Nan ya mallaka wa ɗan nasa, dan ƙarfafa juna asiri a zauna. Ranar da aka ɗaura auren kuwa, inna ta ja tsaki ya fa a ƙirga. Dan sau da naji tana sharewa har dai ta gaji, ta miƙe daga kwanciyar da take ta bibiye ta. Inna ta kirewa, inna ta zauna ta bar zirga-zirgar da take a cikin ɗaki. Wallahi yar inda ban so miki auren talaka ba, sai dai babu yanda na iya. Tunda kin ce kin ji kin kuma gani zaki zauna da Khalifa. Saboda ta haɗe fuskar kaɗan. Haba inna, sau nawa zan faɗa miki ni bani da matsala a kansa ba, muddin ina tare da yaya Khalifa. Kuɗi a hankali zai yi ai. Inna ta dube ta cikin alamun rashi. Haba yar inna, ni me nace? To ki haƙuri, wai da ma sha'awar auren mai kuɗi nake miki. Ba ki ganin matar wannan Mustapha, yanzu ke bata burge ki ba dan Allah. Ji kayan jikinta, sannan ga wani mugun kamshin da yake tashi a jikinta. Wallahi da ta shigo gidan nan duk sai muka yi na kawo. Amma ba ku mai yar inna. Ki gane ba wai ina kin Khalifa bane, sai dai ina faɗa miki buri na ne. Na so a ce kina auren mai kuɗi ne ba inda zaki je ki wahala ba. Saboda ta taɓi baki. Naji, ki taya mu da addu'a shi ma zai yi kuɗin tun da himma a kasuwa. In na ganin dai maganganun ba su haka tsayarta ba, kisa ta yi shiru. Dama har da maganganun da ta ji dangin baban sauran suna yi ne akan auren talaka. Da kira suka zo bikin, nan ɗin ba dan ganin kwaf ne. Babu laifi sun masu kare da ba su taɓa tsammata ba, don wasu cikin maza har ɗaurin aure sun yi. A daren aka kai so da ɗakinta, ta yi kuka da ihu da turjiya kan ita babu mai raba ta da innanta. Ta ƙanƙame inda ta ƙi saki, har sai da ta sanya innan kuka ita ma. Da kira aka rarrashe ta aka janye ta zuwa gidan Malam Zakari. Nan ya haɗu da abokinsa suka yi mata nasiha mai ratsa ciki, kafin kuma a wuce da ita wajen ƴan uwan mahaifinta. Ba da san ranta ba, sai dan bayan da za ta yi. Dan suka yi mata faɗa daidai gurgudu kafin a miƙa ta gidan mijinta. Ranar da muka haɗe juna su tsaba so da ƙauna. Tafiya ta tafiya har suka yi watanni 2 da aure. Babu laifi Khalifa na iya kokarinsa wajen ganin saboda bata gaza wasu akan lamaranta. Sai dai ya so mu gajiya ainin, bai san cewa aure hakan yake da wuya ba. Komai sai ka siya ka ajiye. Babu damar ya ciniki a kasuwa yana murna zai kashe abinsa. Sai ya dawo gida a ce babu kaza babu kaza. Rannan har ya gaji ya hau faɗa. Ke kan ban san irin ki ba wallahi. Haba, da mai mutum zai ji a wannan rayuwa? Ko yaya mutum ya samu kuɗi a kasuwa babu damar ya zo sai a ce masa babu wannan babu wancan? To wallahi yau ko sisi ba zai fita daga aljihuna ba. Sai dai ki san dabarar yi. Saboda ta yi tsaye tana dubansa, ta kai ce ya cika mata ciki. Dama ta lura tun da ya so mace cin magani idan tana karanto mishi abin da ba su da shi a gida, ta san za a kawo wannan gaba. Ita ma ta har zuƙo mishi. To sata kake son ni ne? Kana ganin da yanda nake kokarin cincina duk abin da ka kawo kuma ya kankanta sa. Ya za ka yi da ni tun da Allah ya riga ya kaddaro maka aure na? Ai tun da ka aura ka kawo gidan wallahi ya zama maka dole ka kula da ni. Ya zaro ido yana huci. Ki ashe da mun baki da kunya? Shine da rashin mutunci har abin ya zo kaina? Ya jinjina kai yana mai rike ugu. Lallai aikin ga makwanci na dole ki kawo min kowane irin rai. To ko kin jawo kanki babu abin da zan baki kuma wallahi ki sa kafa ki fita daga gidan nan zaki hada da ni. Daga haka ya juya ya fice a fusace. Ta zauna ta bas saman kujera tana hawayen bakin ciki. Sai kuma ta yi kwafa ya za ta yi. Duk da ta gaji da cin farar shinkafa da mai da yaji, haka nan yau ma za ta haƙura da shi. Ta tuno da innata. Ta san su talakawa ne sai dai daidai gwargwado innata na mutuƙar kulawa da ita. Takan yi mata abin da take so mutuƙar tana da yadda za ta yi. Daidai da girki ita take zaɓen musu. Wata rana Ismail ya buɗe wuta, sai dai yanda ya shiga haka yake fita ba tare da sun ji ko sun gyara ba. Da kaɗan matsaloli suka so mai yawaita tsakanin da Khalifa. Wani lokacin ya siyi babbar waya, haka zalika ya koma ga social media. Wata rana yana chatting ɗinsa ya dube ta.
wallahi na karasa kaddar da suka yi na kwaso ki duk ga kyawun mata nan burjik a duniya dan Allah zo ki ga wannan biyu sai da ke kokarin kama tashar rediyo da tsaya cik ta dube shi idan ta saka kawo ruwa ita kan Allah ya jarabce ta da san Khalifa sai dai ta so mu gajiya da kalar wulakancin sa gare ta kawo da kai daga hasken wayar da yake nuno mata yanzu ma bata ɓaci ba ai sai ka aure su ni kuma ka jefa na a matsayi dan shi yanki ya kwashi da dariya game da janyo ta jikinsa duba nake yi yan mata na ba zan kara ba ki gani yadda yake da kyawun sura wallahi samun mai irin ki da kuma wannan mara sunan sai an tona ta fuske tana kokarin kwace jikinta daga gare shi ya kankame yana ci gaba da zuba dariya kawai sai ta fashe da kuka na bakin ciki Khalifa ya rena ta ya ci sa'a tana mugun sansa ne kawai amma da ba za ta ƙara zama da shi ba kasancewa sun mayo da da gaske haka da lallami ya yaudare ta har sai da ya kai ga susu ta tunaninta ya mantar da ita ɓacin ran da ya kunsa mata ta ji da anan duniya ba ta da sauran damuwa Allah yana shaida tana matuƙar ƙaunar Khalifa wannan ne babban dalilin da yasa ba ta ganin laifukansa aka yi haka ta wuce sai kuma ya tsaro da kaiwa dare idan ya fita sai ya wuce karfe 11 bai shigo mata gida ba haka nan idan ya dawo ba shi da aiki sai hira a waya da zarar ta yi magana sai ce idan ya zauna gidan me za su ci karshe dai ta gaba za ta juri wannan ba ta taka har wajen kokomarin sanan mata sosai ya ga ɓacin ran iyayen nasa jikinsa kuma sai sun yi watsar da wannan gaba ɗaya zama wani irin ɗan fafa da gariya koyaushe a cikin sutura a haɗe cikin shadda jins a tsuke ana zuba ƙamshi a fita duk yammaci ita dai saboda ba ta da damuwa ganin zuwa lokacin ya canza mata yana sakewa da ita da shahi da hadda dariya soyayyarsa kuwa kamar ana ƙara zuba mata musamman idan ta ga ya matso kyawun nan nasa a wannan yanayin ne ta soma laulayin ciki koyaushe cikin amai da bacci hankalinsa ta kai ta asibiti tun cikinsu babu wanda ya san na menene ai ko likita ya ba su tabbacin tana da ciki wata ɗaya labarin sun bai wa Khalifa daɗi ba a ganin sa duka nawa yake da har za a ce ya zama baba wannan ai bai yi ba a ce wasa kenan suna shiga gida ya hauka da duk abin da ya gani a gaban sa yana tsaki a wahalar da dago idanun da dalilin shi wai yayi Khalifa menene haka ya durƙusa gaban ta yana magana na dago mata da hannu Luke Sauda ni fa gaskiya ban shirya haihuwa yanzu ki yi tunani mana yanzu ma muna mun biya miki ɗawainiya da kanmu balantana a ce mun karu a gani na mu zubar da cikin nan ni planin tunda kina haihuwa ai ba matsala nan gaba idan muka samu kuɗi yadda ya kamata sai ki ta zubo min ƴaƴa ta bi shi da mugun kallon da bata taɓa masa irinsa ba ka ce ni na zubar da ciki na fa ya Khalifa ta girgiza kai wallahi ko shege kaman ba zan zubar ba balantana kuma dan sunna ya rike kai da alama ya ɗau caji kafin ya saki ya riko dukkan tafin hannun da yana murzawa naji na san irin san da yake mun Sauda sai dai ina son ki dubi wannan san ki tausaya min mana abin zai min yawa a shekaru na da kuma ƙarfi na a ce na so mata da yara ba ni da kuɗi na fi son ne kuɗi na ta fizge hannun daga cikin nasa kafin ta miƙe tsaye tana kuka sosai ganin haka shi ma ya miƙe zai riko da ta yi saurin jiya baya kar ka taɓa ni na fahimci irin san da kake min Khalifa jikina kawai kake so banda wannan babu wani abu da kake bukata ta tare da ni ba zan iya zama da kai ba duk da irin san da nake maka ka je ka zama ƙaruna ma ƙarshen kuɗi daga haka ta kama hanya za ta fita ya sha gabanta sannan ya rungume ta a jikinsa babu laifi yana son ta sai dai ya riga ya san sanda take mishi yarin jayi nasa sosai ya so mu magana da muryar tashi ki hakuri ba zan ƙara ba ya wuce sai ta lallaba ta ba dan ya so hakan ba karshe ta hakura babu irin yunkurin da bai ba akan ya zubda ciki amma Allah bai aminta da hakan ba har ya shiga watanni 8 a cikin haka ne wata rana Khalifa da Ismail suka kai wa Mustapha ziyara a kan gidansa bisa matsawar Mustapha akan lalle na fushi da rashin zuwan su gidansa tun bayan tarewarsu da suka zo wannan yasa ya dauke musunta ya daina neman kowannen su dan haka yasa Ismail ya ce su je mishi zuwan bazata hakan kuwa suka shirya da wuri har nasa suka kama hanya sannan suka iso yana shirin faka motarsa a wajen fakin ya ga mai gadi ya ƙara wangale kofar gate gida ya fito ya tsaya yana mamakin ganin motar Nasir sai kuma ya washe baki yana mai cike da mamaki yana mai duk inda suka yi fakin su din ma banda dariya babu abin da suke ga Khalifa kuwa a sanye yake ganin irin daular da Mustapha yake ciki ga wani uban kyau da ya ƙara da murjewa irin na amshaɗan masu kuɗi gidan an ƙara gyara shi an canza bendi kai ka ce sabo ne ba wanda suka taɓa zuwa ba ya ba su hannu suka tafke ƙarshe ya ƙarasa da rungume su cike da tsananin murna irin wannan ba zata haka ya faɗa yana dariya tafin hannunsa rungume da na Ismail suna dariya ni ne na hana a sanan maka dama mun zo neman afuwa tun da an ɗauki fushi da mu cewar Ismail suka ƙara darawa har Khalifa wanda ke waje yana ƙarewa gidan kallo idan suka shiga falon sai kai su Khalifa duk ya susushe faɗi yake man kana hutawa san ranka baka da matsala wallahi shi dai Mustapha dariya kawai yake kowa da matsalarsa Khalifa kai dai ka ga mutum kawai yanda Allah ya ajiye shi suka jinjina kai ya wuce don kiran matarsa tare suka shigo ta sha ado ta sanya wadataccen mayafi Khalifa ya dube ta komai na suturar jikinta mai tsada ne sai uwar ibar ta mulka to me zai dame ta gida daga ita sai mutunta suna cikin daula suna shanta Khalifa bai ƙara susuciya ba zai ga irin kayan kwalam da makwalashe da aka shirya musu yana da kasar ransa yana yi na zuzuta irin girkin Aisha mai daɗi suna dariya Mustapha hada ɗaukar cokali wai zai kara mishi a baya ganin yana santi Khalifa ya ga arziki ya kuma ga yadda Mustapha ke fata kare ita wani ba shi da matsala a cewarsa a ranar suka so komawa amma Mustapha ya ce ba zai isa ba daman Khalifa baya so ya ga isar tasu
ya fi son su kai ga kwanan. Ai kuwa sun kwana cikin AC. Haka dai har washe gari suka zagaye Kano sannan suka kamo hanyar Kaduna. Bayan ya rika aljihun kowannensu da kuɗi, Khalifa ya ɗauki hotunan gidan san ransa. Khalifa wanda kiran Mustapha ba shi da matsala da kuma santin gidansa babu abin da yake lalatawa a motar. Har nasu ya gaje amsa. Ka daina faɗin haka Khalifa, babu wani bawa a duniya da ba shi da matsala. Mustapha yana fama da damuwar rashin haihuwa. Abin akwai tausayi a ce har shekaru 6 da auren su ba su haihu ba. Babban abin damuwa bai wuce da Aisha ke fuskantar ƙalubale daga ƴan uwan Mustapha ba. Shi kuma ba shi da niyyar auren mata. Dan a cewa san da yake wa Aisha ba zai bashi dubo wata mace ba har ya aure ta. Akan wannan matsala har ƙasar waje suka je sai dai ba nasara. Duk yanda ya so ɓoyewa Aisha sai da ta gano cewa matsalar daga gare ta take. Ƙarshe ma haƙura ta yi. Babu yanda ba ta yi akan sa ya ƙara aure ba sai dai kar ya ƙi aminta. Gaba ɗaya jikinsa ya sanyi don tausayin Mustapha. A ɓangaren Khalifa ko shirme yana tunani dan wannan zai iya zama babban matsala. Shi gashi nan ma ba haihuwa yake so ba, amma a duniyar wasu shi suke buɗa. Lallai kowa da irin tsarin rayuwarsa. Allah sarki, Allah ya kawo musu masu albarka. Idan da rabo sai daga an haihu. Cewar Ismail kenan, daga haka suka ci gaba da tattauna matsalolin rayuwa. Har dai suka koma hira sosai da dariya a gunsu. Tun bayan komawa sai ke zuba wasu da hira game da daular da ya hango a gidan Mustapha. Sosai ita ma ta saki baki tana ji. Ya nuna mata hotunan dai, baki ta saki tana duban sa. Yanzu ya Khalifa wannan daga gidan man ne? Yayi dariya, ba ta ga komai ba yarinya. Wallahi duk sai na ji na rena wannan dan akurkin gidan. Kuma kin san me? Ta girgiza kai baki saki tana duban sa. Matsalar sa rashin haihuwa, shi suke nema ido rufe. Ta yi wani irin murmushi, yayin da wasu kuma suke gudun ta ba, har suna kokarin ganin cikin ya zube. Ya shafi su kansa yana murmushi, wannan ya wuce. Ta gida kai ta ƙara ballar tafar da Aisha ta bayar a kawo mata. Irin wannan idan suka samu aka haifa musu ba karamin kudiri za a yi ba. Na tabbatar uwar ɗan sai ta ga ta nufi ta hayyaci. Ya zabi da ya miƙe zaune bayan jin abin da ya fito daga bakin Sauda. Har ya ɗara zana ta. Lafiya? Kalau. Da ɗan tabi baki ta cigaba da sha'anin gabanta. Misalin karfe 12 dare, Sauda ta yi nisa cikin baccin ta yayin da gogon nata idanunsa biyu ya zurfafa cikin duniyar tunani. Har da ya gama kimtsawa zuciyarsa abin da ya ga shine daidai gare su. Ya tsinci kansa cikin tsananin nishadi. Ya kasa jurewa, har sai da ya miƙe zaune so matashin Sauda. Cikin magagin bacci ta yi miƙa tana dubansa. Menene kuma ya Khalifa? Tashi mana kiji. Ta ja guntun tsaki da alaman gajiyawa kuma an katse mata bacci. Ganin haka yasa ya dago ta ya cicciɓo ta. Ta goce, ai na tashi ko? Ta miƙe zaune tana dubansa cikin bacci. Wai menene? Ya numfasa, da ya mafita na samar mana. Ta dube shi duba na rashin fahimta. Ya tara numfashinta, ya zai nemi mata dukkan abin da ya kulla. Ta dube shi a hargitse, sannan ta nemi baccin da ke idanuwan ta rasa shi, sai kuma ta kasa magana sakamakon zafin da zuciya take. Kawai sai ta rushe da kuka sosai. Yana ganin haka ya ruɗe, zai riko ta tafi zai gami da ja baya. Kar ka taɓa ni malam. Wallahi ya Khalifa ban san cewa baka so na ba sai yau. Ka ban mamaki yanda bana tsammani. Anya ko ba shaye ka so ma ba. Maganganta sun tunzara zuciyarsa, sai dai kuma tunda shi ke nema dole ya bi ta sannu sannu, ko dan ya kai ga cin mummuni. Ya matso dab da ita, bai damu da ta ja da baya ba ta ci gaba da shishika. Murya ƙasa ƙasa ya soma magana. Ba za ki gane abin da nake nufi ba yanzu Sauda, ba kuma za ki gane irin so da ƙaunar da nake miki ba. Sai nan gaba za ki fahimta ki gane. Ba da goma za ki ba, kuma ba zama irin na tattabarin mata da miji ba, a'a. Kawai wannan buƙatar ce abin dubawa. Ita ce hanyar da za mu bi mu ji daɗin duniyar mu rayu irin rayuwar da kowane mai hannu da shuni yake yi. Ba na son abin da zai canza miki kyawun launin fatar ki Sauda. Ina son mu rayu a wadace, ba wai cikin kunci da zafin talauci ba. Ki haƙuri zan bar ki haka. Sai dai ina so ki amfani da kaifin basirar nan take da ke ƙara ruwa mata sanki a zuciyata. Ki gane irin san da nake miki da kuma alfanun abin. Ta kalle shi a hagunce kafin ta watsar ta kaure idanun ta gefe game da miƙewa tsaye da zuma bar masa ɗaki. Da hanzari ya riko hannunta ta fuske game da yin baya. Ba dan taimakon bangon da ya dafe ba, da babu abin da zai hana jirgin silar zube wasu a ƙasa. Kake fita, bari na bar miki ɗaki. Ki haƙuri ki min adalci. Yi magana a tausashe kafin ya sanya hannu ya ɗauki fulo ya fice. Ta zauna gefen gadon tana bin bayansa da kallo. Ko a mafarki ba taɓa cin karo da irin wannan lamarin ba. Ina aka taɓa haka? Anya Khalifa ba shaye-shaye soma ba? Domin da haka, ta yaya da hankalinsa zai wannan banzan tunanin? Man, ta faɗa da ƙarfi cikin zuciyarta kafin kuma ta cije labbanta na ƙasa tana mai jin tarzi da ƙunar rai. Ko da a ce za ta aikata sarar mijinta, ba za ta iya akan wannan mutumin ba. Shi ne dai wanda ta sani tun fil azal baya ƙaunarta. Haka nan ita ma ba ta taɓa ɗaukarsa a wani abin mutuntawa ba. Tsakaninsu daga harara sai kallon baka isa ba. Ko za ta zama wata abin duni da kutanci, ba ta fatan a kira ta matan Mustapha, ballantana a ganta dauke da cikinsa. Kai, Khalifa kam ya haukace da gaske. Ya zama dole da su ne mishi dogo addu'a ta sallah sai nan dare. Nan take ta jima kokarinta ya bushe, ba ta buƙatar komai a wannan gaban sai ruwa. Ga wani uban gumi da ke tsatsafo mata, duk da cewa akwai yalwar iska hadiri da har daga labulen ɗakin nan da yake. Ta miƙe a sanye tana ambatan Allah. Ta shafa cikinta wanda ke ɓoye cikin doguwar rigar ta ko cinya bata ƙarasa ba. Kanta ko hula babu sakamakon zamewar da ta tana cikin bacci. Hawaye suka zubo mata. Khalifa ya susuta mata tunani ya hargitsa lissafinta.
Tana dafa bango ta isa tsakar gidan, kai tsaye cikin kicin ta shiga, duk tsananin iska da walƙiyar da ake yi har ma da yayyafi kaɗan kaɗan. Ta ƙarasa ta ɗauki kofi ta buɗe famfo ta tara, sai da ta shanye kofi biyu kafin ta ji daɗi. Tana ƙoƙarin komawa ɗaki ta ji an rungumo ta baya. A firgice ta juya da zuma kurma ihu ya hana ta. Ni ne sorry Sauda, yi haƙuri dan Allah. Duk ya ƙoƙarin ta na ƙwatar kanta ta kasa. Sokar ruwan saman ya sa shi saurin jan da suka shiga ɗaki. A nan ne ta samu kwanjin fizge jikinta daga nasa. Bai daddare bai ƙara tunkarar ta. Tsakanin mata da miji sai Allah. Nan kuma suka shirya tamkar ada abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Khalifa bai ƙara giyin ta yadda zancen ba, duk da cewa yana nan akan bakansa. Sai ma ya tsira rashin sakin aljihu. Duk sanda ta taɓo shi da zancen wani abu, nan da nan zai marere ya hau kiran babu. Abin tausayi, nan ko za ta shiga lallaba shi tana bashi haƙuri, tana mai nuna tsantsar tausayinsa. A ƙasaranta kuwa ta fara kokawa da wannan rayuwa ta talauci, ko kusa ba ta taɓa burin irin ta ba, sai dai kuma babu yadda ta iya, ko babu kuma so ya girme wa tunaninta, wanda ya sa ta kasa sarrafa zuciyarta da ta girma da sanya ya Khalifa. Har ta kai gajinta za ta iya aurensa a inda yake, ko babu kuma idan tana kallon fuskarsa za ta ji daɗi da sanyi a ranta. Shiru babu kayan haihuwa babu alamansu, ta kasa haƙuri har wata suna zaune ta dube shi. Yaya Khalifa, nan da sati fa zan shiga watan haihuwa, na ji shiru daga gare ka kuma. Ya sha margami da dubanta, game da me kenan? Cikin sanyin jiki ta ƙara tosa sauriya, don kuwa san bata buƙatar ɓata ransa. Kayan amfani na jariri da uwa. Ya ja guntun tsaki, ina yake so na sanya raina ne Sauda. Kina kallo dai abin da zamu sanya a cikin ma wahalar sa miki, kina kuma kallon yadda rayuwar ke jiga ta ne. Wa yake ta kai ana ta kaya? Ta ji ciwon maganganunsa sai dai to ya ta iya. Ta lura banda dandadannan waya babu abin da ke gabansa a lokacin. Ta yi haƙuri, sai dai wannan wajibi ne shi ma idan ya kasance hannu ya ɗaga mata fuskarsa cike da damuwa wadda ƙirƙiro a lokacin. Ya ishe ni haka Sauda, kina ƙara min damuwa alhalin komai kike sala. Da a ce zaki bi shawara ta da duk ni da ke mun huta. Mun hayayyafa haka nan yaran mu za su taso cikin gata da sukuni. Ki bar ganin kamar ina da makamin samun aiki. Takarduna ba su yi wani kyau da zan samu aiki mai kima wanda ya wuce na kashiya. Idan ma zan samu kenan. Na yadda lalle ba kya so na Sauda, tunda har ba kya son ganin ci gaba na. Yana kaiwa nan ya miƙe a sanye fuskarsa ɗauke da damuwa wacce ninka tafiye da ta farko, ficewa daga gidan gaba ɗaya. Menene biyar a ciki? Lalle ke dinnan wallahi baki da wayo ko kaɗan ma. Faɗin Hanifa kenan a lokacin da Sauda ta labarta mata abin da ke faruwa. Ta yi tsayi tana duban ta kawai baki saki. Hanifa ta kirkire da dariya. Amma wallahi sai in ce ke banza ce Sauda. Kuɗi fa ake magana hajiya. Yaya Khalifa fa yafi ki gaskiya. Kar ki duba komai Sauda. Dan miki san yadda ke koma bane wallahi. Da akwai zaki amince. Kin rame sosai, kin dasa shi Sauda. Ji kayan ɗakin ki ba, ki tuno kayan ɗakin sa. Wallahi kin gani nan ta nuna kirjinta da yatsa. Babu abin da zai kai ni ga auren talaka. Wannan shine babban ganganci. Jifa sutura cikin ki Sauda. Ko ni da ban yi aure ba na fi ki sutura kirki. Sauda ta soke ajiyar zuciya. Ko da a ce bata yi na'am da zantukan Hanifa ba, to fa maganganun sun sanya ya mata jiki. Hanifa ke ma bayan yayi Khalifa zaki bi? Hanifa ta gida kai, tabbas kuwa, dan dai baki san yadda rayuwa ta koma ba. Ke yanzu baki tsoron tunda ya so ma hakan ya auro ɗayan masu kuɗi dinga wulakanta ki? Ki dai yi tunani. Maza suna wuyar samu a wannan rayuwa, musamman irin su ya Khalifa ɗan kwalisa. Banda abinci ma, me ya Khalifa zai nuna wa man? Babu ta inda ya kamo shi, ta fuskar kyawu da na kuɗi da aji da komai. Harayar da so da ta bi ta da shi ne ya sanya ta dariya. Oh, ashe ba kya son jin ɗayan mijinki ko? Ni na wuce amma dan Allah ki tunani sosai. Sauda ta gida kai bata ko iya miƙewa ballan za ta yi mata rakiya. Hakan bai damu Hanifa ba ta fice. Ranar haka ta wani cike da damuwa da tunani duk iyakar tunani da hangenta ko kusa bai sa a lokacin ta samar wa kanta mafita ba. Khalifa bai shigo gidan ba sai wajen 11 dare hannunsa riƙe da leda. Ita kanta a lokacin bata yi bacci ba sakamakon abin da ya tsaya a ranta. Ya miƙo mata ledar, ta bi ledar da fuskarsa da kallo. Riga ce sai audugan mata. Ki adana ga mu abin da hali zai. Ta gida kai kawai da kyar ta iya buɗe baki ta yi godiya. Bayan kwana biyu, iyayen Khalifa suka kira shi game da yadda za a yi kayan haihuwa. Ya nuna ba kuɗi a hannunsa. Kallon tuhuma kawai mahaifinsa yake bin shi da shi, sai dai bai ce komai ba. Shikenan sai a yi anan din, amma ga kokarta ko yaya ka kawo wani abu ciwon kokonsa. Ya gida kai yana so zakiya, ya amsa da to gami da godiya. Lokaci guda yana kokarin kaucewa idanun mahaifinsa, wanda kawai shi din yake kallo. Har ya ba wajen bai ce mishi uffan ba, sai bayan tafiya sai girgiza kai cike da damuwa. Ina tausayi rayuwar yaran nan, ban san me ya dauki kansa ba. San babu abin da ya sa a gaba sai wasa da aljihu, bai san adani ba. Inda suka bambanta da Ismail kenan. Wannan magana ta yawo ga Maryama ciwo. Karo na farko kenan tsawon wancan lokacin da wani ya buga Ismail ya mata zafi. Ganin abin da mijinta na neman yawaita, kusan koyaushe ba shi da aiki sai ko da Ismail. Gami da ya ba wa halayyarsa, a dalilin kenan da ya sa ta tanka. Ai fa babu mai yin daidai a wajenka sai Ismail. Ko kusa baka taɓa ganin kokarin yaran nan. Mu gode wa Allah da ya shirya mana shi har yayi aure ba yawan asharanci. Amma a ce baki ba zai taɓa furta alkhairi ga ɗanka ba sai wani can da ba. Mugun kallon da ya bi ta da shi da ya sanar kashe bakinta. Sai fa mahuci take dan ɓacin rai. Tabbas ranta ya soso